بسم الله الرحمن الرحيم. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. bayan godiya ga Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna kara godiya ni'imar Allah da ya kawo mu wannan gari mai albarka na Katsina a gargashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir, shugaban malamai na kungiyar jama'atu Izalatul Bid'ah wa Qamatus Sunnah ta kasa, khalifan Sheikh Ismail Idris. Muna roƙon Allah ya taimake shi, ya ba shi nasara wurin jagoranci da yake yi. Allah ya karba, Allah ya gafarta wa Sheikh Ismail Idris, ya gafarta wa malumansa na gaba-gaba su Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, ya gafarta wa duk musulmi da ya mutu da imani tun zamanin Annabi Adamu har zuwa yau, wanda ke da sauran rayuwa idan ta mutu zo. Allah ya karbi rayuwar mu cikin musulunci. Allah ya albarkanci wannan karantarwa da wannan kungiya take yi a wurare daban-daban, wanda tunanin wanda ya assasa wannan kungiya da kuma khalifarsa da waɗanda suka goyi bayan wannan karantarwa, a kullum a karantar da mutane alkhairi ne. A kullum mutum yana buƙatar karantarwa ba don komai ba. Allah shi ya halice mu, kuma shi ya ce tunatarwa yana amfanar masu imani. Na'am. Fa dhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah ya ce tunatarwa yana amfanar masu imani. A gargashin wannan tunatarwa da ake yi mana, maluma sun karantar da mu, kuma Mala ya ce yanzu an faɗi kalmomi a takaice cikin wa'annan takaitattun mintuna. Abu na farko, musulmi ya tabbatar da yana kadaita Allah da bauta. Kar ka yadda ka yi shirka ko min kankantarta ko dariya ce. Ka zauna lafiya da Allah, don me? Don ya halice ka ne don ka kadaita shi da bauta. Sannan ka dogara da rayuwar da Allah ya yanka maka ta hanyar bin ƙa'ida ta rayuwa a nan. Ka dogara da cin halal da shan halal da suturarka ta zama halal, ka rayu cikin halal. Idan ka daga hannu ka roƙi Allah, Allah zai karɓi addu'arka. Wannan ko baya samuwa sai mutum ya san mutuncin kansa. Shi mutunci ya fi dukiya, ya fi komai. Ba a samun tsare mutunci sai ta hanyar mutum yana da abin da yake dogaro da shi na halal, ma'ana sana'a. Sana'a kuma ta zama ingantacciya ta hanyar ka karance ta ne da ilimi, a rubuce ne ko a aikace. Ya zamana ka dogara da kanka wurin
neman abin da za ka sa a baki da iyalanka da sutura da muhallin zama ya zama kullun tunaninka yaya za ka yi ne ka dogara da kanka kar ka yi da ka dogara da wani wanda ka sa ma ido rayuwarka ta ratayu a kansa to don haka a kullun Allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da mu mu zama mutanen da muke da takawa mu ji tsoron Allah kuma ya zama ayyukan da muke yi ayyuka ne kyawawa to a gargashin wannan sai kaga kana tace abinda zaka cika sha kuma ta hanyar ka'ida da kuma jajircewa kaga duk wanda yake da wannan tunanin to ba shi ba neman ya ci bulus dan yawanci mutane abinda ya sa ba su fahimci me muhimmancin abinda ya halice su Allah ya halice su akai ba ma shi yasa suke ta kame-kame wurin neman samun sauki to yanzu abinda nake so tunatar wannan sana'a da ake dogoro da ita a yadda cewa ana yin sana'a ne ta hanyar Allah ya halatta wannan abu akwai abin da matasa suka damu da shi yanzu da yawa malaman da suka gabata sun karantar da mu ɗabi'u masu kyau a nisanci zinace-zinace da su caca da shan giya da sauransu to musamman caca wani in ya muri ya lanƙwaya wata caca ta zamani da ake ce mata bet naija wanda ta riga ta rarike ƙasar nan ta rarike mutane imani ta hana mutane su yi sana'a wasu ma ma'aikata ne wanda sun yi karatu sun samu aiki mai kauri amma don neman su ci bulis sun zuba macace ido sai an ta wahal da mutane an ta ɗebe musu kuɗi sai a samu wani a ɗan bashi da ɗan kauri sai a ce to lallai tunda wani ya samu shi ma zai samu a ƙarƙashin wannan an bar cin halal shan halal tsafe-tsafe ake yi don daidai a ci wannan cacar wanda da akwai wani cacar da ake yi pool wanda kowa ya san yawanci duk wanda ya bi wannan layin ba zai zama ya tsina na makansa alkhairi ba to yanzu kuma sai aka juyo caca daman akramakumullahu shugaban malamai na ƙasa Allah ya saka masa alkhairi ya ce matsalar ƙasar nan inyamuri to lallai inyamurin da bai da imani kuma mafi yawa su suke kawo matsala wannan naija bai naija inyamuri ya kawo ta ga yi nan a birane manya-manya in ana hayan shago naira 30 misali a shekara sai a zuwa baka 50,000 kai musulmi ne kuma ka yi daga bayar da shagon don ɗaya ka samu ƙarin 20,000 ko 30,000 a kan wanda zai yi aikin halal ya rike iyalansa a kudinsa ya kaɗan wanda ya baka 50 ko 60 shi za ka ba shago to ire-iren waɗannan abubuwa ba ƙaramar musiba take kawo ma ƙasar nan ba yana ɓata 'ya'ya hatta mata a gidansu na aure matan aure ba ma masu zaman banza ba na aure suna wannan cacar bin naija to wannan musiba akramakumullahu a karantar da mu sosai a kan wannan fitina wanda tana sa mutane zuciyarsu ta mutu ba za su yi sana'a mai ƙarfi ba ba za su yi sana'a ta halal ba ba za su yi ayyuka masu kyau ba kuma duk inda ka sani a ƙasar nan hatta ƙauyuka za ka samu sun yaɓa wani jan labule da kore-kore a jiki a rubuta bed naija caci ce ta zamani ta zama fitina to don haka babban abin da nake jan hankalinmu mu dogara da halal Allah zai arzuta mu duk sana'a da ka sani in ka inganta ta kai tsakaninka da Allah Allah zai baka rayuwarka ta inganta a ciki kuma ka samu albarka duniya da lahira an nemi taimako ka taimaka wa addini kuma ka taimaka wa kanka a gudu tare a tsira tare to don wannan a kullum musulmi tunaninsa ina zai bi ne don ya ga ya rabu da duniya lafiya to wannan shine da yake lokacin takaitacce ne abin da na faɗi daidai Allah ya ba mu ladan sanar faɗa bisa kuskure Allah ya fahimu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin alhamdulillahi assalamu alaikum.